ta tabbatar da mulkin demokuraɗiyya. Shin kana ganin a wannan shekaru 25 za ka iya kallon idan 'yan Najeriya ka ce musu kwalliya ta biya kuɗin sabulu? To, na farko dai zan iya cewa kuma a'a. Domin tun da aka kafa Najeriya a tsaye ba a taɓa yin shekaru 25 ana mulkin farar hula ba. To wannan babban ci gaba ne da aka samu a ƙasar. A'a, domin inda ya kamata mu kai a gwamnatance da kuma ci gaba har yanzu Allah bai kai mu wannan matsayi ba. Dimokuraɗiyya shine a baiwa al'umma dama su zaɓi wanda suke so ya kuma tabbata.